Yawwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar kullum ku danna mana subscribing, ku danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗora za ku gani. Ƙara ƙaƙaƙaƙa. Gawuna wakili na gari da Hafsa Shehu, kowa ya san dai Gawuna mataimakin gwamnan jihar Kano ne, ita kuma Hafsa Idris ‘yar fim ce ta Kannywood kuma fitacciyar jaruma, kuma kowa ya san ba budurwa ba ce, bazawara ce, tana da ‘ya'yaye. To abin tambayar shi ne, menene ya kawo ta ofishi na mataimakin gwamnan jihar Kano? Ko Gawuna ne zai koma yin fim, ko kuma ita ce take nema ta koma ɓangare na siyasa? To idan ne ka danna mana a ɓangaren comment, idan a'a ne ka danna mana a'a a ɓangaren comment. Mu dai dukkan wani labari da ya fito in Allah da za ku ji mu da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.